Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa ya wuni lafiya. Yusuf fatan kowa ya wuni lafiya kuma ya sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. So na'am, a gurguje dai zan yi muku bidiyo insha Allah yanda za ku yi participating a cikin wannan advert mai suna Beyond Blitz, wanda 'yan kwanaki ne kaɗan sun ka rage mai a fara withdraw da komi da komi insha Allah. So ga wanda suke kallon mu a wannan channel namu na YouTube, kar su manta su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu da zarar mun ɗaura su a kan lokaci. So da fari me za ka fara yi, za ka tafi nan wajen da ka shigo cikin link ɗin, so zan ajiye muku link ɗin a group. So sai ka zo nan wajen da ka shigo cikin link ɗin, kar ku manta na gaya muku ku ɗauko wannan Mrs. Browser ɗin, domin duk wani farming da ake yi a cikinta ake yi. Ta fi sauƙin amfani wannan Mrs. Browser ɗin, kun ganta? Yawwa, so bari mu shige ta. So kuma kamar yadda na gaya muku, idan kuna so ku yi connecting wallet na ku zo nan sama, wata ba ko da kun shiga wani link kuka zo wurin new tab ɗin nan, so za ku ga dukkan wani extension. Misali za ku zo nan wajen connecting wallet, za ku iya yin creating new wallet a ciki, amma ku tabbata kun ɓoye phrase ɗinku da private key ɗinku, so ko kuma phantom wallet. So duka wannan extension ne wanda direct idan za ka shiga wani abu zai kai ka nan. Ma Twitter kana taɓa shi zai kai ka, sai ka yi login ɗin Twitter ka zai kasance ya yi linkin da ita wannan browser ɗin. So bari mu koma cikin ita wannan Beyond ɗin, gata nan. So sai mu danna wajen connect. So za ta kawo wannan page, sai mu danna wajen authorize app ɗin nan. So bayan mun taɓa wajen authorize app ɗin nan, so za ta kawo wannan page. Okay, ta ce mana wannan. So bari mu ƙara trying. Okay, so kun ga ma ta kawo wannan page. So sai mu sanya referral code. So zan ajiye muku referral code wanda za ku yi amfani da shi. Gashi nan ma za ku iya wannan. So in ma wani ya tura ma da bidiyon sai ka yi amfani da referral code ɗin shi. Sai ka danna wajen ina, sai ka danna wajen continue. So bayan ka zo zai buɗe ma dashboard kamar haka. So da dama wasu mutane ba sa gane yadda za su yi wannan airdrop ɗin, sakamakon airdrop ne mai ɗan kusan matuƙar wahala. So amma dai idan ka fahimce shi insha Allah bai da wahala. So me za ka yi? Misali bayan ya kawo ka wannan page sai ka zo nan ƙasa, daga nan ƙasa ga wani waje nan wajen post ɗin nan sai ka taɓa shi. So dama already akwai Twitter akan ita wannan website ɗin, ba wai sai ka ta komawa cikin app ya dawo da kai cikin link ɗin. So da dama wasu wayoyin yana wahalar da su irin wannan task ɗin. So amma kana amfani da Mrs. Browser gaskiya bai da wani wahala. So zai kawo ka wannan page sai ka taɓa wajen post ɗin nan, kana taɓa shi ka yi posting kenan, sai ka koma baya cikin inda ka wannan. So za ka zo nan ƙasa. So ina ga wasu confirm ɗin wannan ba za su riƙa ajiye ma account ɗinka a nan wajen. In sun yi confirm za su riƙa ajiye ma account ɗinka a nan. Sai ka zo daga nan ƙasa. So sai mu zo daga nan ƙasa. Kun ga nan wajen bonus multiplier ɗin nan, sai mu taɓa kan shi. Sai mu fara zuwa mu yi connecting wallet. Kun ga wajen nan, sai mu taɓa wajen connect wallet. Sai mu taɓa MetaMask. Dama akwai extension na MetaMask. Gaskiya ta ma fi sauƙin amfani in dai a cikin Mrs. ne. Yawwa, ku duka amfani da ku yi wannan ɗin MetaMask. Sai mu danna wajen ina, sai mu danna next ɗin nan. Sai mu danna connect kuma. So kun ga za ta yi connecting. So kun gani network na Arbitrum zai koma kan network na Ethereum, da ni Ethereum za mu yi amfani. So ina ganin project ɗin yana under Ethereum ne gaskiya. Yawwa, so kun ga zai ƙara kawo mu wannan page, sai mu danna sign in ɗin nan. So da zarar mun danna sign in ɗin nan, kun gani wallet ɗin mu ta yi connecting gata nan. Sai mu danna wajen cancel. So kun gani ko ga wallet ɗin mu ta yi connecting. Yawwa, so nan wajen verify partners ɗin nan dai muna kan bincike a kan shi. Maybe idan na fahimci wani abu zan zo mu ƙara muku bayani a kai. Yawwa, so shi ma akwai limit ɗin ranaku. Misali kun ga 20 tabs ne kuke da shi. To za ka zaɓi shi wannan amsan ne sai ka danna verify. Idan ka yi daidai, so za su baka shi wannan coin ɗin nasu. Yanzu za mu danna cancel, za mu yi shi ba. Sai mu koma baya, sai mu zo nan sama. Ga wajen daga ƙasa ga wajen quest.
ku duba wajen quest sai ku shige shi, kun gani ko, sai ku zo nan wajen kun gani change your Twitter name to contain beyond, wannan dollar beyond, wannan suna nufin ka canza Twitter name ɗinka ya koma dollar beyond, sunan shi kenan misali. So ba lallai sai mun yi wannan tax ɗin ba, amma bari mu zo nan ƙasa suka ce follow wannan sunan, sai mu danna follow haka, sai mu danna wajen proceed. Da mun danna wajen proceed zai kawo mu cikin Twitter ɗin mu, so kun gani ko, sai mu danna follow. Muna yin follow kawai komawa baya za mu yi, muna dawowa baya da kanshi kun gani gashi yana searching. So gashi ne kuna gani ya bamu point guda 2000, sai mu danna proceed. Da mun danna proceed kun ga mun yi claim wannan, a haka za ku yi ta claim ɗin su, ba su da wani wahala, tax ɗin ba wahala, ku yi ƙoƙari ku yi claiming ku gama. In za ka ɗauki referral code ɗinka ina ka zo sai ka zo nan wajen referral, kana taɓa shi, kun ga wannan code ɗin shine code ɗinka, amma za ka iya canza sai ka danna wajen customize ɗin nan, kana danna wajen customize sai ka rubuta abin da kake so, kawai za ka rubuta misali ina so rubuta real Yusuf. So already dama ina da account wannan, so kun ga no need of sai na ƙara sanya, so ba zan yi canjin wannan abun ba. So kawai da kai haka nan link ɗin kuma link guda ɗaya za ku iya copy wannan link ɗin ka tura ma duk wanda za ka tura ma, so amma dai referral code ɗin wannan shine naka, ko kuma ka canza da ka taɓa wajen nan za ka yi copy ɗin shi kun gani ko copy, yawwa wannan shine, ubangiji Allah ya ba mu sa'a. So ku tabbata kun yi connecting wallet ɗinku so that kawai da an tashi distribution kawai za su tura muku ne wallet ɗinku, ko da a ce ba ku active a lokacin. So ubangiji Allah ya ba mu sa'a, ya tabbatar mana da alkhairi dukkan wasu farming da muke yi, Allah ya sa mana albarka a ciki. Lallai ku dage da farming, gaskiya farming akwai alkhairi sosai. So ubangiji Allah ya ba mu sa'a, kada a manta a danna mana alamar subscribe sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos ɗin da zarar mu ɗaura su a kan lokaci.